أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. الحمد لله bayan mun hamdala da jinjina zuwa ga Allah buwa gagar misali muka biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadaran manyan shehannanmu da iyayenmu baki daya da muka hadu a wannan farfajiya ba don komai ba sai dai mu taya kanmu ta'aziyya na rashi da muka yi na babban mutum a cikinmu wanda yake mai himma ne a wurin ibada, mai himma ne a wurin dukkanin alkhairi baki daya, shine sarkin samarin ababu Alhaji Alimu, Allah ya ji kanshi ya sa ya huta. Akan haka nike muku sallama ta musulunci fa khasatan yan uwana malumma waɗanda muke karkashin kungiyar nan mai suna Majma'u Shababi Tijaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, kamar yanda jiya muka saurari manyan malumman mu suka amfanar da mu, da farko mun saurari Malam Harun, bayan shi muka saurari Malam Said Ofa, a yau kuma dan karamin almajirin nan na Zarimul Harakatit Tijaniya Al-Islamiyya Al-Ghaniya Maulanmu Al-Sheikh Al-Haji Abdul Wadud Najli Sheikh Harun Muhammad bin Umar Al-Tijani mai suna Muhammad Al-Iqlil Said Muhammad. Malumma sun kyauta ta zato gare ni in wasu dan kalmomi daya biyu game da irin abin da ya tara mu a wannan mazauni. Alhamdulillah, akan haka na bude zance na da aya na Alkur'ani, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya jinjina wa kansa yana cewa تبارك الذي بيده الملك. Allah yace sarki ya tabbata ga buwayi gagar misali, allazi biyadihi almulku, wannan da almulku sarauta ya tabbata a hannunsa. Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine sarki, dukkan wani sarauta na duniya da lahira shike mallakansa, ya jinjina wa kansa, yace wa huwa qadirun ala kulli shay'in, shi Allah mai iko ne ala kulli shay'in, akan komai da komai baki daya. Sai ya ci gaba da muna bayani, in baka san Allah nan ba allazi khalaqal mauta wal hayata,
Allah shine sarki wannan da ya halici al-mauta mutuwa wala hayata da rayuwa kaga kenan ashe mutuwa da rayuwa wa'annan suna daga cikin ayoyi dake nuna wa mutum wane ne Allah mahalicin sa idan kai nazari a cikin mutuwa zaka gane wane ne Allah subhanahu wa ta'ala haka nan ma rayuwa in kai nazari a cikin sa zaka gane wane ne Allah da yace ya halici mutuwa da rayuwa kamar mun ce ya ubangiji don me yasa kai mutuwa da rayuwa yace li yabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah yayi haka ne don ya jarrabe ku ya bayyanar a tsakanin ku wane ne daga cikin ku ahsanu amalan mafi kyautata aiki ba wanda ke aikin kirki ba a'a wanda yafi kyautata aiki daga cikin ku inji Allah wai dalilin da yasa yayi mutuwa da rayuwa kenan to ashe inde haka ne bawa mai hankali ya kamata in ka zo a rayuwanka na duniya kasancewa ga abinda Allah ke bukata gare ka shine aikin kirki ka kyautata aikin nan duk wani abinda zaka yi ka yi shi ahsanu mafi kyawu sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arwa yau ya kara mana bayani akan dalilin da yasa Allah ya halice mu kuma yayi mutuwa da rayuwa yace inna allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in lalle ne Allah ya wajibta kyautatawa ala kulli shay'in ay fi kulli shay'in cikin komai idan mutun zaka yi ana bukatan ka kyautata ka yi shi da kyau to zance da zamu yi ajiya cikin malumma da suka amfanar da mu daya yayi mana bayani a cikin littafin nan mai suna Daliya ya kawo baitoti da malai yayi magana akan mutuwa a yau kuma ba mu gushe ba muna tare da ku a cikin littafin nan mai girma wanda malamin ya shirya shi akan irin wannan abinda ya cika da mu shine mutuwa sa'annan kuma ya nuna mana yanda mutum zaka rayu rayuwa mai kyau ka gama da duniya salamun salamun lahira kuma kaje ka adu da ubangijinka bi kalbin salimin wani littafi nake magana akan sa shine littafin nan na zuhudu sunan littafin zuhudu wai gudun duniya to zamu fara da bayani da malai ya soma amma wannan littafi zamu yi amfani da tarbi'i wanda Sheikh Alhaji Umar Karki yayi mai littafin nan na Ali ibn Hussein da farko harful hamza malai yana mana bayani yana cewa tabarakazul ula wal kibriyai tawahada bil kamali wa bis sana'i تنزه عن شريك او فناء تفرج بالجلال وبالبقاء وسوى الموت بين الخلق ترا فقيرا او غنيا ذا سراء تقيا عابدا بل او شقيا فكلهم رهائن للفناء ألا إن الركون على غروري إلى لهو النساء مع القناع
وهب رياسة وهوى وأمن إلى دار الفناء من العناء ودنيانا وإن ملنا إليها ولز من المآكل في الإناء وهبنا قد وجدنا كل وطر وطال بها المتاع إلى انقضاء فقاتلها سريء الزان أنها ولو رام الإطالة في الدوائي وتصرفه المنايا عن هواه وإن كان الحريص على الثوائي ما لينا زنشي دمو ينا بودا زنشنشي دا جنجنا وازوا غا الله يتي تبارك ذو الأولى والكبرياء سلكي يتبتا غبوائي غاغر مثالي ذو الأولى ما أبوشي دوكاكا والكبرياء دوكما دوكا دنجرما باكي ديا الله واند يكي ما أبوشي دوكاكا دنجرما سلكي يتبتا غريشي يتي الله سبحانه وتعالى توحد بالكمال وبالثناء الله توحد يادا ينتو بالكمال دتشكا دكرين هاليتا باكي ايا نكاساسوني وانيني تشككي شيني الله سبحانه وتعالى غنم دامن سكما ya halicci halitta daya ya cika shi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to Allah subhanahu wa ta'ala ya da yantu da cika wa bisana'i haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya da yanta da daukaka babu wani madaukaki kamar Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda kaga kuma ya daukaka to ya daukaka ne da daukakan Allah subhanahu wa ta'ala ganin daban Allah ne ya daukakar da shi amma daukaka da cika duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala haka ma girma ko mu ce girman kai in ka sifata dan uwanka halitta da girman kai maluma suka ce ka zage shi ne kace ma mutum mai girman kai ka zage shi ne amma Allah in kace Allah mutakabbir ka jinjina masa ne kamar yanda wani malami yake cewa wal kibriya li rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannibanha wattaqi malai yana cewa wal kibriya kaga girman kai لربنا na ubangijin mu ne sifatun makhsusatun bihi sifa ce wanda take abin kebancewa da ubangiji tunda kai ka san kai ba ubangiji bane fatajannibanha to ka nisanci abin da ake cewa girman kai wattaqi kuma ka ji tsoron Allah ka ji tsoron azabar Allah don in ka sifatu da girman kai Allah yana cewa alkibriyau alazamatu ridai wal kibriyau izari man naza'ani fihima alqaituhu finnar to malan ya ci gaba da ce mana tanazzaha an sharikin aw fana'i Allah subhanahu wa ta'ala tanazzaha ya sarkaka an sharikin gabarin abokin tarayi Allah babu wani da zaka ce wannan shine mataimakin Allah ko kuma tare da Allah yake shike taimakawa Allah a cikin dukkanin aikaceceniya na ubangiji Allah ya kareta gabarin wannan Allah kuma ya salkaka gabarin iyaye ya salkaka gabarin mata ya salkaka gabarin da wannan Allah ya salkaka gabarin sa Malai Ibn Rushd yana ce mana Subhana man laysat lahu bidaya wala lahu haddun wala nihaya
سبحان من ليست له شبه بشيء لا ولا يشبههما في العقول خيلا يتي سلكي يتبتا غا الله سبحانه وتعالى ودا باية دا فرقو ولا له حد هكا الله باية دا إياكا ولا نهاية الله باية دا متوكا يتي ولا له شبه بشيء هكا الله bai kama da wani abu ba balle ka ce ga abin da yayi kama da Allah a laysa kamislihi shay'un yace wala yushbihuhu ma fil uquli khuyila ma khuyila duk abin da aka suranta fil uquli cikin hankula la yushbihuhu wannan abin bai kama da Allah ba mutum ka zauna kana tunane ai an ce Allah mai girma ne to shi ne girman Allah kana ga kaman yayi kaman kaza yayi kaman kaza ka suranta ma kanka wani girma da kai kake ganin wannan girma dai shine las ko a ce ai Allah mai ji ne ka zauna ka suranta wa hankalinka cewa ai shi dai jin Allah yayi kaman kaza Allah mai magana ne ka ce maganan Allah kaman kaza malai yace duk abinda hankalinka ya zauna ya suranta maka ka suranta tunda safe kana tunanin yanda Allah yake har ka kai marance malai yace in ka gama ka zubar la yushbihuhu bai kama da Allah ba she malai yace mana au fana'i haka Allah subhanahu wa ta'ala tanazzaha ya sarkaka gabarin karewa komai da komai ya kare kullu shay'in halikun illa wajh komai da komai ya mutu ya kare sai dai zatin Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake tabbatacce baya karewa malai yace mana tafarrada bil jalali wa bil baqa'i haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kadaita bil jalali da buwaya wa bil baqa'i Allah ya kadaita da wanzuwa shine wanzanzan sarki wanda baya karewa to sai malai ya ci gaba da muna bayani kan abin da ya zaunar da mu shine mutuwa yace Allah da nake maka jinjina nake ce maka shine ya sifatu da kaza ya sifatu da kaza وسوى الموت بين الخلق ترى الله سبحانه وتعالى سوى يا ديدتا الموت متوا بين الخلق اسكانين حالتا ترى باكي دايا الله يا cikin adalcin sa sai ya daidaita mutuwa sakanin halitta baki daya be fifi ta wani halitta akan wani halitta ba nisba ga zancen mutuwa kamar abi ya shige mana duhu sai malai yayi mana bayani yace faqiran kai talaka ne ka mutu Allah bai cewa a tunda da ka zo duniya na barka a cikin talauci barin tausaya maka ka saura duniya ban kashe ka a kana cikin talaucin kuma Allah ya kashe ka wannan gwanintan Allah kenan yace auganiyan a kai mawadaci ne kana da arziki ya zama duniyan ga duka naka ne mallakan ka ne duk abin da kaga dama da shi kake yi Allah ya daidaita mutuwa yanda talaka zai mutu haka kai ma zaka mutu kaga ashe Allah yayi adalci anan wurin mutuwa ya tabbatar mana da adalci kowa ya mutu kamar yadda wani mawaki ke cewa inda a ce mutuwa yana karban cin hanci ashe da talakawa za su rinka mutuwa masu kudi ba su mutuwa don da mutuwan ya zo zai samu wasu sidodi ko wani dola ya ce ya hakuri ga wannan karike shikenan sai kaga mutuwa ya tafi
sai talaka wanda shi bai da abinda zai bayar shi zai mutu to amma ba haka lamari yake ba Allah sawwal mauta bainal khalqi turran yace ganiyan zassara bi ma'ana mawadaci zassara'i ma'abuci dukiya mai yawa ya mutu malai yace taqiyan kai mai tsoron Allah ne ka kai matuka a cikin tsoron Allah duk tsoron Allah ka Allah bai ce a bari in barka ka ci gaba da tsoro na a duniya ba a Allah ya kashe ka inda a ce Allah ya bar wani a duniya don tsoron Allah da me shike yi da Allah ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ولو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله حيا وباقيا inda ace duniya tana dawama ga wani da manzon Allah har wa yau yana raye shine kuma wanzan zai ba zai mutu ba to amma ba haka lamarin take ba yace abidan kai mai yawan bautan Allah ne ka mutu Allah bai ce a saboda yawan bautana da kake yi bari in barka a ya kashe ka yace bal bari wannan zance au shakiya ko me hudashe kake ka zamo kai mai taurin kai ne sabon Allah kake yi duk wani nau'i na sabon Allah kana ciki Allah bai barin ka ya kashe ka yace fa kulluhum raha'in lil fana'i dukan wanda muka lissafa makanga tun kan talaka me kudi me tsoron Allah me bautan Allah me sabon Allah ko wane ne kake kai jingina ne ga mutuwa akwai ran da za a wayi gari ka mutu kamar yanda yayanmu Alhaji Alimu muka rashe shi to kai ma inda ya tafi nan ka tafi Allah ba zai barka ba sai malai yace mana ala innar rukuna ala gururin ila lahawin nisa'i ma'al ghina'i malai yace ala ka karkato da kunninka ka ji abinda zan fada zuwa gare ka ya kai dan uwana innar rukuna lalle ne karkata ila lahawin nisa'i zuwa ga wargi na mata mutum ka zamo ka karkata zuwa ga wasanni na mata kai harkan mata ka sa wa gaba duk wata mace wata budurwa da ta tasa tana tashe kai famanka kaga kaman kawininta malai yace ma'al gina'i tare da wake wake lu wani wake wake na shakatawa an ganka wurin inda za a yi wani dance wani club da menene duka kana wurin nan dare disco ana tayi ga mata ga ainihin kayan shaye shaye ga wake wake ana yi ka zamo kai rayuwanka ba ruwanka da fadar bege ba ruwanka da dandogarai ba ruwanka da Sharifu Rabi Usman baba kai dai shatawale wane ne wane ne kufi an kujo anci wane ne babu mali kai naka kenan malai yace ala gururi bisa ga rudani duniya ta rude ka ka karkata zuwa ga wa'annan warigi yace wa hubbu riyasatin da kuma hubbu riyasatin son shugabanci wanda malumma suka ce hubbu riyasatin ashaddu aiba son shugabanci shine mafi sananin aibi yau an wayi gari
son shugabanci ya mamaye mu baki daya komai wani yana so a ci shine gaba in kuma ba shine gaba ba to duk wanda ke gaban nan me shi bai iya yi ba yanda za a yi ya aibata me shi yayi malai yace wannan duka yace wahawan da son zuciya mutum shi bai yadda a gaya masa gaskiya sai abin da zuciyarsa ya riya masa shi yake aikatawa malai yace wa aminin ila daril fana'i da amincewa da gida na karewa shine duniya kaga mutum yana aikata miyagun ayyuka karan sai wani shi yana da garanti ne a wurin Allah cewa ba zai mutu ba kaga kaman ka amince kenan da rayuwanka na duniya Allah kuwa ba amincewa da makircin sa yana daga cikin baitoti na Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wanda malumma suka ce da'iman Sheikh Tijani yana zaune yana yawaita maimaita wanga baiti yana cewa wa aminu makirillahi billahi jahilu wa khaifu makirillahi billahi arifu fala arifun illa man min Allah khaifu yace wala jahilun illa man min Allah aminu duk wanda yake mai amincewa da makircin Allah in kana neman jahili mahjubi shine mahjubi wanda ake ce ma arifun billah shine wanda bai amincewa da makircin Allah yana tsoron makircin Allah yana tsoron kar Allah ya kama shi malai yace wannan duka karkata zuwa ga duniyanci da son zuciya da mata malai yace min al'ana'i wannan wahala ne babban wahala ne wannan ya zamo kai duniya ka sa wa gaba to kana cikin matukan wahala kamar yanda wani malami ya ce mana hiya dunya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min alzalili tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi fa hum mutahayyiruna bila dalili yace hiya dunya kaga ita dunya aqallu ita ce mafi kankanta min alqalili na daga kankanin abu wa ashiquha mai begen duniya wanda shi duniya yake so azallu shine mafi kaskanta min azzalili na daga kaskantaccen abu ya ci gaba da cewa ita duniya tusimmu qauman bi sihriha tana kurmantar da wasu mutane da dabo-dabonta magic duniya tana da magic ce tanin kan taimaka sai ta kurmantar da kai duk wani abin da za a faɗi kai baka ji kai dai ka samu duniyan ana ce hey wani hanyar da ka bin gafa ba hanya ne mai kyau ba ce don Allah ku bar mu mun ji mun ga wanga mun gaji ku bar mu duniya kwana nawa bar mu ci duniyan mu to duniya ta yi maka dabo-dabo ta kurmantar da kai duk abin da za a faɗi baka ji wato umi qauman duniya tana makantar da wasu mutane bi sihriha da dabo-dabonta duk wani hanya na gaskiya ba sa gani kana ganin ga wani ya bi duniyan nan ga musiban da ya cika da shi amma yana ce a ai shi ma yanda Allah ya kaddara masa kenan ba ni ma ina ji kaman tafiya Libya ne kana ji ga wasu sun hau ruwa an jirgi ya kife da su amma yanzu fa wani shi kuma yake shirin zai tashi to kaga wannan to ya bari kaga wannan malai yace min al'ana'i yana daga cikin wahalhalu na duniya sai malai ya ci gaba da cewa wa duniyana wa in milna ilaiha wa lazza bin alma'akil fil ina'i malai yace kaga duniyan mu wanga duniya namu
in muka karkata zuwa gare ta kuma alma'akilu abinci lazzabina ya dada da bina gare mu cin abinci fil ina'i a cikin kasko ka samu abinci duk abinda ranka ke so shi kake ci ka fidda kudi a sawo maka ka ci duk wani dadin duniya Allah ya hore maka kana ci malai yace kai wahabuna mukaddara mukaddara kad wajadna kullu watri mun samu dukkanin wani bukatun mu a duniya duk wani abin da kake bukatan ka samu a duniya mukaddara ka samu wa talibin bihal mata'u kuma da ka samu sai Allah ya hore maka lafiya kuma kana jin dadi da abin da ka samu na duniyan nan malai yace ilan kidai wata rana zai kare za a wayi gara ce eh wani su wani suka zama haka eh wani aida yanda yake so yake yi motan da yake so yake hawa abincin da ya ga dama yake ci wani ana ta sifatawa amma yau duwa yanda wani ya zama to duniya kenan malai yace mukaddara in ma ka samu duka wata rana ya kare buhulul wannan bawan Allah an nuna cewa yayi zamani da sarki Harunu Rashid mutane ana ganin shi mahaukaci yana tafiya yara ana ya sun samu abin wasa ai ai ga buhulul zuwa ai ga buhulul zuwa rannan Harunu Rashid ya kira buhulul yace ya kai buhulul zo kai mini wa'azi da wannan buhulul yazo ya kalli sarki Harunu Rashid wani wa'azi ya masa yace haba annaka kad malakta al-ardh turran ودان لك العباد فكان ماذا أليس غدا مصيرك جوف قبر ويهث التربة هذا ثم هذا وأذن ده مسا كينان بيتي بيو بوهلول وانا ما هو كتيفة أنا قريش ما هو كتي يتي وأذن ده زي ما كسر كيشيني هب كقدرة أنك قد ملكت الأرض تران cewa kai gashi ka mallaki duniya baki daya Allah ya hore maka duk wani arzikin duniya naka ne mutanen duniya kuma dana laka ibadu kenan bayin Allah duka sun mika wuya zuwa gare ka in kace kaza shi suke aikatawa da kai tuwari za a ce me kake bukata shikenan za a yi maka hal bayi na duniya duka naka ne she buhulul yace fa kana maza to she zama me arzikin duniya duka naka ne mutanen duniya duka kai ke mallakan su in kace ayi ayi in kace a bari fa kana maza she zama me yace alaysa masiruka alaysa gadan masiruka jawfa qabrin ashe duk da abin ga da ka tara duka mallakan ka da duniyan ga duka da bayin Allah dukan ga ashe ba makoman ka gobe jawfa kabrin cikin kabari ba gobe gobe ne za a same ka ga ka cikin kabari waya hasat turba haza summa haza wannan ya zuba kasa kanka cikin fawayen da kake ba su umuni kace kai zo nan ka daka ma meshi sawa yazo a gurguje tun daga nisa yana jan gindin shi a ƙasa yazo wurin ka ya gurfana ranka ya dade ko akaramakan lahu to shi zai ainihin dauki shovel ya dibi ƙasa ya zuba kanka wannan ya dibi ya zuba kanka wannan ya dibi ya zuba kanka a tafi a barka to in dai haka ne makoman ka to mallakan ka da duniya da abin da ke cikin duniya baka yi aikin kirki ba me yi amfanin shi malai yace fa qatinu hasari uzani anha mazaunin duniya me saurin tashi ne ya bar duniya walau ramal italata fit tawai
wani ruwa yace firdawai koda kuwa ya nemi ya sawaita a cikin zama duniya a walau isha alfan summa alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila qabri malai yace wa tasrifu hul manaya an hawahu zaka ga mutuwai bi ma'ana mutuwa zata juyar da shi an hawahu gabarin abinda yake so duk abinda kake so kake yi a cikin rayuwanka na duniya matan da kake so dan da kake so kana son dukiya kana son kaza kana son kaza kana son ainihin kallon kallon kafa kai ka zama ainihin fans kai kana cikin fans din Chelsea ko kuma Barcelona in an ce yau basa suna da match ba ka da hutu sai kaga ayin buga matchin nan an kare to garin dama Allah wata ranar da za a buga matchin Barcelona ma Allah zai kashe ka cikin kabari zaka je ka duba wannan matchin to kaga inda Allah yana sassautawa ai da shi ya barka duba ka kare tukuna a to wannan malai yace maganganun shin ga duka yana gwada mana duk wani abinda zaka samu na rayuwar duniya da wani rayuwa da zaka yi abinda ake bukata gare ka shine ahsanu amala mafi kyawun aiki magana da zamu ajiye da shi a karshen shine magana da muka yi in ka duba a ciki kaga malai yayi maka magana game da batun mutuwa sa'annan ya gwada maka yaya za ka yanda rayuwar duniya yake mata'un qalilun ya nuna maka kuma ya kamata ka guji duniyan nan ka sa Allah gaba kamar yanda wani wuri ya ce fa malaka ghayra taqwallahi hirzul ba ka da abinda zai kiyaye ka fa gabarin halaka ghayra taqwallahi sai dai tsoron Allah wa ahzul hazmi min baki shababi kai ruko da rabonka a cikin sauran kurciya da ya saura gare ka kai kokari ka aikata aikin kirki maganar mu da zamu ajiye malai yace mutuwa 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 tunda ake mutuwa mutum biyu ke mutuwa ba taba an samu mutum na uku ya mutu ba mutum biyu ke mutuwa duka kuma Allah ya yi mana maganar su a cikin alkur'ani ya nuna mana lokacin fitar ransu yaya zai kasance sa'annan in an tashi gaba ga azatin Allah ranar alkiyama menene makoman su wanda ainihin ke mutuwa na farko mutane biyun da muka ce su ke mutuwa shine mustarihun da mustarahun minhu wanda ya mutu ya huta da wanda ya mutu aka huta wanda ya mutu ya huta shine kamar Alhaji Alimu muna kyautata zato kowannen mu ya san yanda yake da himma a cikin aikin Allah ibada sada zumunci da wasunsu wanda ba za mu iya siffatawa ba to kaga irin wannan shi mutuwarsa hutu ne gare shi wanda ya mutu aka huta to shine wanda mutane ke neman kai da shi don ya fitine su dukkanin sharri baki daya in kaji rigima ya tashi wani wuri koda bai taka wurin ba in zaka bibiya labarin karshe ka samu shi ya sababu ta wannan fitinan nan wani ka same shi koda stroke ya kama shi yana daki amma ka samu yana kulla fitina waje to irin wannan da ya mutu sai a ce alhamdulillah ai mun huta to Allah subhanahu wataala she ya nuna mana biyunga yaya wurin fitar ransu za su kasance na farko wanda ya mutu ya huta a gurguje Allah yana cewa
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم Allah ya ce lalle wayanda suka ce ubangijinmu ne Allah su mustaqamu sannan suka tsaya akan haka suka tabbatar da allantakan Allah suka kuma yi aikin kirki in mutuwansu ya kai tatanazzalu alaihimul malaika malaiku za su rinka sassauka gare su wannan malaika yazo ya tashi wannan malaika yazo wannan malaika yazo haka malaiku za su rinka sassauka Allah ta hafu suna kwantar musu da hankali kar ku ji tsoro kar ka ji tsoron za ka bar duniya yaya za ka je ka hadu da ubangijinka a'a alkhairi za ka je ka hadu da shi wala tahzanu kada ku yi bakin ciki abinda za ku bari bayan ku Allah shi zai maye muku a cikin abinda kuka bari a baya kuma wa abshuru ku karbi bushara bil jannati allati kuntum tu'adun aljannan nan da aka yi muku alkawari in kun bi Allah za a baku to muna maka bushara cewa kana daya daga cikin wa'anda za su samu wannan aljanna baka gane su ba ku ne su wa yace nahnu awliyaukum fil hayatid dunya ai mu ne masoyanka cikin rayuwa na duniya muna tare da kai kai kawunka duka muna tare da kai lahira ma ba za mu barka ba muna tare da kai walakum fiha ma tashtahi anfusukum a lahira idan kuka je za ku samu a cikin aljanna duk abinda rayukan ku take shahawa akwai shi a ciki walakum fiha ma tad'un duk wani abinda kake bukata gashi nan Allah ya maka tanadi a ciki yace nuzulan min ghafurir rahim wannan sauka kenan da Allah zai maka in ka je lahira saukan kenan ba na shiga aljanna ba tukuna ba shiga aljanna ba tukuna sauka da za a yi maka kenan tun cikin kabari zaka so maganin wannan bal tun lokacin da ake zuware ranka zaka rinka samun wannan amma shi aljanna a'adaltu li ibadi as-salihin fil janna ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qatt Allah wai yayi ma bayinsa nagari tanadi cikin aljanna abinda ba idon da ya taba gani ba kunni da ya taba jin labarin wannan abin bai taba dasuwa akan zuciyar wani ba wanda ya mutu aka huta shi kuma Allah ya nuna mana in zai mutu yace walau tara iz zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون صدق الله العظيم جاء الله سبحانه وتعالى a cikin wannan sura suratul an'am Allah ya ce ya Muhammad walau tara iz zalimin da a ce zaka gani da a ce zaka gani a yayin da azzalimai fi gamaratil mauti azzalimai wayanda suka cuci bayin Allah a duniya suka tashi da mutane suka tattaba kan mutane a duniya sa'annan ibada ba su kula da shi ba sun zalunci kansu yace da zaka gani lokacin da suke cikin gamaratul mauti magagin mutuwa malaiku za su zo musu a cikin mumunan sifa ba su tu aidihim bidarbi suna cinfi da hannayensu da duka malaiku na dukansu kuma suna ce musu akhriju anfusakum ku fida rayukanku ku bamu kai da kanka ka fida ranka اليوم تجزون عذاب الهون يو ذا اي مكو ساكمكو ذا عذاب انا ولا كنشي هكذا الله سبحانه وتعالى يكي يشري امانا ونن هل ينا تشيوا غاشي يو كازو منا كي كده دو ابا بدا مكباكا ندو كياني نكرفي
kana ganin kamar kai kana da bodyguard duk abin da aka yi maka ya sare kai kana da kaza kana da wani kana da dukiya kai ka san shugaban polisai kai ka san wane ne kai ka san wane ne yace to gashi ka zo mana kai kade wayannan iyayen gijin da kuke bauta kuna ganin su ababan tarayyi ne ga ubangiji gashi dan ka zo kai kade ina suke balle su taimaka maka a yau su hana ka cin azaban Allah yace a yau igiyan saduwa ya yanke tsakanin kai da su kowa na ta kan shi ne wanda yake ganin a ai alaji ne wallahi ba shi ni ba san yana zan yi da kaina ba to yanzu ga alaji ya mutu gashi kwance zo ka shiga abin ne kutare baka yadda to kaga wannan wanga sifofi duka wanda ya mutu aka huta kenan Allah ya kiyaye sai lahira kuma Allah ya nuna mana menene makoman su Allah ya nuna mana makoman su wanda yayi aikin kirki faman ya'mal misqala zarratin khairan yace yara waman ya'mal misqala zarratin sharran yara me zai gani wanda ya aikata alkhairi zai gani to me yayi makoman shi aljanna wanda kuma ya aikata sharri shi kuma ya aka ce ya ga sharrin nan in kuwa kaga sharri me yayi sakamakonka wuta akwai ayoyi da yawa da suke mana bayani haka to amma zamu ajiye anan ya so mu ba malami kuma da zai mana khulasan maganganu da muka yi ina jin wannan shine gurgurdan abin da zamu fada saboda kurewar lokaci a cikin wayanga mutane biyu kai ma ya rage naka ka zabi inda zaka kasance a ciki mutuwa in an je lahira aljanna ne da wuta kuma aikin yan aljanna an nuna mana aikin yan wuta an nuna mana bai buya gabarin sanin mu ba kowa ya sani bismillah ya rage naka sai ka kama in ka kama wannan to in ka je lahira zaka tarda alkawari da Allah yayi in kuma ka kama aikin kirki shi ma in ka je zaka tarar to Allah ya sa mu cika da imani duk abin da muka fada ladan Allah ya tattara shi ya kai ga Alhaji Armiya wa alimu Allah ya sa ya huta Allah ya gama shi da malaikun rahama Allah ya hada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da maulanmu Sheikh Ahmad Tijani da maulanmu Sheikh Ibrahim Anyas da su manyan malumman su Sheikh Alhaji Harun Muhammad Tijani hadza wa billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na ci lokaci ne ina shi ka tambore ya dele shi gele Allahu akbar